na zan fa samu wata biyar fa ka san mutum da fa yanzu mun fara rike kuɗi fa network ta fashi ya kamata in yi fangirls in samu fangirls sosai in fashi cheese ya babe na miki magana kuma kina jina na ko me aka da ki lalaji ne ni fa yawa in gare da farko dan Alhaji ne dan gwace babana ne saboda ayi dan ta keke muna aiki a gidanmu da kuma ganki saboda ba wanda naga ta kamata in taimaka kan auren sai ke na da fara ganin ki amma ban samu daman gaya miki ba sai yau da na dawo London kuma muka haɗu naga ya kamata in gaya miki abin da ke cikin raina ba sani ko ki aminta babe dan gidan dan da tani bane ai dan gwada kai dan gwada ne dan wallahi na bike kan hatan wallahi sai na bike ko ina mu ya na zo kuma na ta biyo ki amma wannan waye wannan kalin ki ne din ke yake me ya din ki da shi ni wata aka samu bara aka rabu ita ko ba aka rabu ita ba zan rabu da kake cewa aka rabu ita ko aka rabu ita ko ba aka rabu ita ba in na rabu ita Allah ya ai ni Allah ne ya samu soyayya ba abin da zai cire Allah ne ya samu soyayya ni Allah ne ya samu ai wayo Allah na wayo Allah aka rabu ita ko ba aka rabu ita ko da dan banza dan wabi na rabu ita wallahi ara bada ai dama wallahi na ka samu wallahi na rabu ita Allah ba zan wallahi na ga biyo an wannan wallahi na ga biyo an wannan